Hausawa suka ce ruwa fa ya ƙare ma ɗan kada kenan. Wato a ƙarshe dai ƙasar Amurka ta gane cewa fa lallai wannan lamari ba na wasa ba ne, na gasken gaske ne. Kun sani cewa kamar yadda na kawo muku a bidiyo da suka gabata cewa ƙasar Amurka fa a dare na 13 ta dakatar da kai hare-hare ƙasar Iran. Abubuwa da dama a ƙarƙashin ƙasa sun faru, amma abubuwan da suke bayyanawa daban. Dama kowa ya riga ya sani a duk lokacin da ake gwabza uban yaƙi, duk wanda ka ji ya ce a tsaya a yi sulhu wallahi shi yake shan wahala. Ƙarya ne, ba yadda za a yi kana nasara kana kallo nasara ƙarara a hannunka ka ce a tsaya a yi sulhu. Babu wani dalili da zai sa haka ta faru, ƙaryar banza ƙaryar wofi ce. Saboda haka ba na buƙatar sai na yi dogon jawabi gurin fito ma da mutane gaskiya cewa ƙasar Amurka ce ke rashin nasara. Inda da labarai da alƙaluman labarai ake amfani gurin nuna wanda ya yi nasara, to ina jin da yanzu ƙasar Iran ma ta zama toka kenan gabaki ɗaya. Don yadda suke zuwa su ba da labarin irin uban hare-haren da suka kai a cikin ƙasar Iran, kai kanka mai saurara za ka ɗauka cewa babu abin da zai yi saura a cikin wannan ƙasa. Kuma yadda suke faɗin girma da izza da ƙarfin makamansu, wallahi in suka faɗi irin adadin harin da suka kai da target ɗin da suka kai ma hari da successful attack ɗin da suka kai, kai kanka sai ka girgiza ka ce to fa yanzu haka kana ganin rabin ƙasar Iran an shafe ta. To amma kuma a haka sai ka ji ana cikin tsaka da gwabza faɗa ba ƙaƙƙautawa. Maimakon wanda ake cewa yana shan wuya ya ce a dakata a tsaya a yi sulhu. Kun ga kenan yana tunanin za a iya hallaka shi kenan. To kuma sai a ga wai mai kai hari ne yake cewa a dakata. To yaya kuma haka? Kun ga irin wannan gaɓoɓin da su kaɗai ya kamata ka riƙa hukunta gaskiyar me yake faruwa. Ba ka buƙatar sai a rinka faɗaɗa maka bayani, da hankali kawai ya ishe ka kai amfani ka gane waye ke da gaskiya. Na san dai dukanmu muna da hankali, mun san me muke yi, mun san yadda tsare-tsare yake. Yau ba ma ƙasa da ƙasa suna yaƙi ba, ko mutum biyu ne suke faɗa ka ga ɗaya ya ce a tsaya a yi sulhu, to wallahi ya sha wuya. To yanzu ma fa ƙasar Amurka a wannan yaƙi da ta ɗauki kwanaki 13 tana ikirarin cewa tana bambame ƙasar Iran, to yanzu fa ita ce ta ce a tsaya a yi sulhu. Wai tana ganin kamar yanzu Iran ta yi laushi, yanzu idan aka ce za a yi sulhu za ta yi serious ta zo kan teburin sulhu a yi magana. Amma fa a ƙarƙashin ƙasa ashe ƙarya suke yi, ba wai haka ba ne. Mahukuntan ƙasar Amurka ne musamman a ɓangaren tsaro aka faɗa ma shugaban ƙasar Amurka gaskiya, to kai fa stockpile na makamai musamman interceptors ya fara yin ƙasa. Mutanen nan idan muka ci gaba da yaƙin nan da su, za a gan mu tsirara a titi. Ma'ana uban hare-haren da suke ci gaba da kaiwa a sansanin sojin ƙasar Amurka a gabas ta tsakiya suna mahaukacin tasiri na wuce hankali. Saboda haka ci gaba da yaƙar su dare na 14, 15 a ci gaba, to lallai fa za a ga ƙasar Amurka tsirara a kan titi, sansanin sojinsu duk sun tarwatse gabaki ɗaya. Dama an ga yadda sojoji ke tserewa abin mamaki. Yau ga sojan Amurka a sansaninsa fa yana tattara jakakkuna yana fallawa da gudu yana fita ta Exit. Haka aka rinƙa nuno su. Wasu jiragen ma ana ta kwashe su daga wasu sansanonin ana canza musu gurare inda hare-hare bai yi ƙamari ba. Wato an bayyana cewa interceptors sun yi ƙaranci tun tsakiyar yaƙin nan ake ta wannan ikirarin cewa interceptors ɗin da ƙasar Amurka ta yi amfani da su a yaƙi da ƙasar Iran sun fi adadin wanda aka ba wa ƙasar Ukraine ta yi amfani da su a shekara 4 tana yaƙi da ƙasar Rasha. Wannan abin ya ban mamaki matuƙa. Wato ma'ana kun san air defense system da interceptors suke amfani. In kana da air defense system ba interceptor ai kana tsirara. Duk makamin da aka harbo kai tsaye zai zo ya kashe ka, babu abin da zai tare shi. To na interceptors ɗin da ƙasar Amurka ta dinka saida ma da ƙasar Ukraine, aka ce a shekara 4 interceptors ɗin da ƙasar Ukraine ta yi amfani da shi bai kai adadin wanda Amurka ta yi amfani da shi gurin kare kanta ba, saboda tsabar mahaukatan hare-haren da ƙasar Iran take kaiwa a gabas ta tsakiya. Kuma mafi akasari fa kada ku manta duk ƙasar da kuka ji tana da wannan air defense system ɗin mafi akasari na ƙasar Amurka ta siya, ba wai na wasu ƙasashe daban-daban ba. To kun ga kana da air defense system na ƙasar Amurka, interceptors ma dole nata za ka siya. Yau dan kana da shi ba ka da iko ka ci gaba da ƙera interceptors ka ringa amfani da shi, wai sai dai ka ci gaba da siya a hannunsu. Yanzu suka je suka gayyato ma ƙasashen Larabawa yaƙi, aka rinƙa yayyafin makamai. To yanzu ƙasashen Larabawa nan duk air defense system da suke amfani da shi mallakin ƙasar Amurka ne, interceptors ɗin a gurinsu suka siya, duk ya ƙare.
su ma waɗanda Amurkan take amfani da shi gurin kare sansaninta sun ƙare yanzu sai an ƙera. Kuma interceptors ba abu bane kamar harsashin bindiga kawai da za a je factory a ƙera 1000 a kawo, a'a an ce yana ɗaukan shekaru misali ka ƙera da yawa. Don aƙalla yanzu adadin interceptors ɗin da aka ce ƙasar Amurka ta ƙarar a wannan yaƙi ana maganar ta replacement ɗin shi zai iya kaiwa tsawon shekara 3. Kun ji yadda ƙa'idar take. To kenan kun ga lallai ƙasar Amurka tana cikin tsaka mai wuya, sai ta kawo wani excuse na ƙarya ta ce shi ne dalilin da ya sa ta dakata da yaƙi, kuma wallahi ƙarya ne. Babban abin da ya bayyana shi ne ƙasar Iran ta canza strategy na yaƙi ne. Kun ga a farko-farkon yaƙin nan kawai kan mai uwa da wabi take, sai ta haɗa nau'ikan makamai 10, 15 kawai ta harba su fantsama. Wasu su yi nasara, wasu su yi rashin nasara, wasu a intercepting ɗinsu. Daga ƙarshe da ta gane cewa yaƙin zai iya ɗaukar shekaru kamar yadda ya ɗauka a ƙasar Ukraine aka yi shekaru 4 ana yi, sai ta canza strategy ta koma dolen dole sai ta duba target ɗin da za ta kai ma harin. Makaman da za ta yi amfani da shi sai ta tabbatar zai iya kai ga nasara ya tarwatsa mata abin da take so sai ta harba. In ta taɓa harba 10 za a iya harba ƙwaya 2 ko 3 wanda ake da yaƙini successfully za su yi nasara. Abin da ta koma yi kenan. Yana ɗaya daga cikin abin da ya sa ƙasar Amurka ta fara yaudarar kanta tana tunanin kamar wai babu makamai ne, a'a strategy aka canza kuma strategy ya yi mugun working. An ce ɗaya daga cikin makaman da ya jefa cikin ƙasar Amurka cikin bala'i da masifa shi ne makami ƙwaya ɗaya tilo a cikin makaman ƙasar Iran shi ne wanda ake kira Khyber Shekan. Abin da ake nufi da ma'anar ma shi wannan makami shi ne fortress breaker kenan. Wato wannan makami yana ɗaya daga cikin makaman da interceptors ɗin ƙasar Amurka baya iya tare shi, saboda yana da gudun hypersonic, yana in aka harba a sansanin sojin ƙasar Amurka yana da matuƙar wahala iya defense system ɗin ƙasar Amurka ya kakkaɓo wannan makami, wanda da shi ne 1, 2 in aka harba sai ya je ya tarwatsa sansanin sojin ƙasar Amurka. Ya rinƙa ma ƙasar Amurka wannan mummunar ɓarnar. Na gaya muku ƙasar Amurka ta shirya kai wani mummunan farmaki ƙasar Iran, wanda ba da ban ƙila barazanar da ƙasar Iran ta yi ba, da yanzu ina jin ƙila labari ya sha bamban. Maganar da nake muku na ce muku ƙasar Iran kuka ji ta ba da sanarwar cewa duk wani mutum ya ba da tazarar kilomita 500 tsakanin shi da duk wani abu da ya sani mallakin ƙasar Amurka ne, ko dai sansanin soja ko kamfani ko ma menene in dai mallakin ɗan ƙasar Amurka ne ka ja baya, za su kai ma wannan wurare farmaki. A yadda ake maganar interceptors sun ƙare da me za su kare waɗannan abubuwa nasu, wallahi babu. Yadda suke tunanin za su yi ɓarna sai an musu. Kai ni yanzu na gane cewa gabaki ɗaya a duniya idan ka ga mutum ya saurara maka kawai ka fi ƙarfin shi ne, ba yadda ya iya da kai. Wannan ita ce ƙa'idar rayuwa dama. Duk wanda kuka ji an ce wai yana son zaman lafiya, to ba son zaman lafiya gare ba, ƙarfi kawai za ka tanada ta yadda ba uban da zai iya taka kai ya sha sai ka zauna lafiya. Amma yau in ka fi kowa haƙuri da lalama da lallashin mutane da magana mai daɗi kai ba mai tashin hankali ba ne. In dai aka san aka taɓa ka babu abin da zai faru to fa baka isa ka zauna lafiyan nan ba. Da wannan haƙurin naka za a ba a dinga cutar da kai. Amma idan mutane suka fahimci fa taɓa wannan ko dai ai kare jini biri jini ko kuma maka mummunan raunin da ba za ka moru ba, to kowa kiyaye ka zai yi sai kai shekaru ba ka cikin tashin hankali da masifa. To ina jin ƙasar Amurka dai shugabannin da suka shuɗe a farko ashe su ne masu tataccen hankali da sanin ya kamata masu lissafi. Shekara 47 suna so su murƙushe ƙasar Iran, suna ta duba me zai je biyo baya. Kun san ana haka. Za ka yi faɗa yana da kyau kana da tataccen hankalin da za ka gane faɗan nan ina da nasara, a'a ba ni da nasara. Kun san akwai nasara ta kai tsaye, nasarar da za ka je ka yi rigima da mutum ka yi nasara a kan shi ba yadda ya iya da kai. Akwai kuma rigimar da za a je a yi doki in doka ka daka a dake ka, ma'ana dai a yi draw kenan. Akwai kuma rigimar da za ka yi nasara amma sai an ga halittunka sun canza, ƙila an ɓare maka kai, an fasa maka ido, ga shi dai ka yi nasara amma ga shi nan ana kallon ka dai an san kai wannan fa da ƙyar ya sha. To irin wannan dalilin ya sa ƙasar Amurka ta gane cewa ashe faɗa da ƙasar Iran tun da faɗa ne da akwai nasara, amma nasarar fa tana da mummunan farashi, su kuma ba za su iya biyan wannan farashin ba. Kawai kowa in ya zo sai ya zuƙe, kowa in ya zo sai ya zuƙe. Ƙasar Yahudu ta yi iya bakin ƙoƙarinta duk shugaban da ya hau a ƙasar Amurka ta lallaɓe shi ya zo ya taimake ta a murƙushe mata ƙasar Iran, kowa sai ya zuƙe ya ce a'a shi dai ba zai yi ba. An ga yadda Barack Obama ɗaya ne daga cikin shugaban da ƙasar Amurka ta yi amfani da su ta wargaza wasu ƙasashe a gabas ta tsakiya, amma da aka zo kan ƙasar Iran bai yadda ya afka ba ƙasar Iran ba. Hasali ma a kan shi aka fara ƙulla yarjejeniyar tace uranium ɗin ƙasar Iran a hukumance har ya kai 30% da ake amfani da shi, kuma aka ba Iran cin hanci na biliyoyin dalolin kuɗaɗe ta haƙura
ta ci gaba da rayuwa a haka. Amma shi wannan yana zuwa fa kawai sai fara dama ɗan kasuwa ne ya zo ya fara kuma an ce mafi akasari lokacin da zai yi kamfe ya hau shugaban ƙasa su ƙasar Yahudu su suka taimaka mai da maƙudan kuɗaɗe da support ɗinsa ya zama shugaban ƙasa kusan yarjejeniya ce ta dama zai taimake su a hakan. Yana zuwa ya fara da lalata wannan yarjejeniya sannan kuma ya zo ya fara shigan masu yaƙi. Ai shi har ma cika baki yake lokacin da aka fara yaƙin nan yana cewa a shekaru 47 babu wani shugaba a ƙasar Amurka da ya taɓa ɗaukan mataki irin wanda ya ɗauka a kan ƙasar Iran. Ƙasar Iran tana ganin babu wani wanda zai iya taɓa ta ya yaƙi da ita ya nasara. Shi yanzu ga shi nan ya zo ya yi duk abin da shugabannin ƙasar Amurka suka kasa ya kamata a jinjina mai. Ya lalata Navy, ya lalata Air Force, ya lalata komai, ya yi ma ƙasar Iran menene duk haka ya rinƙa faɗi ba. Ashe bai sani ba duk yaƙi bai ƙare ba yaƙi ana nan ana mai zagon ƙasa ana mai shiri na musamman. Ai ko yanzu ya gane cewa ashe da ya san haka abin zai kasance na rantse muku da Allah ba wanda ya isa ya sa shi ya zo yaƙi da Iran. Ƙasar Amurka da wannan shugaban ya tabbatar yaƙin nan zai kawo ga wannan matakin na abin kunya wallahi shi ma dai zai ɗauki shawarar waɗancan ya ƙi yin yaƙin nan ya lallaɓe su saboda yanzu ga shi nan sun kunyata a idon duniya. Kai ne baka san sun kunyata ba. Kai ne kake da shakku ko ɗar ba a ɗanɗana musu kuɗarsu ba. To me suka yi nasara a cikin yaƙin nan? Ka faɗa min abu ɗaya da ka sani yau gashi shine nasararsu. Duk abin da suka zo su cimmawa sun zo su rusa gwamnatin ƙasar Iran su kafa sabuwa ta karnukan farautarsu sun kasa. Hanyar da Iran ta rufe Strait of Hormuz sun kasa rufe ta. Ba wani abu uranium ɗin gashi na yanzu ba a kwace shi ba. To ku faɗa me nasarar da suka samu. Ga duniya ta shiga cikin tsada da hawa kayan masarufi babu abin da suka iya yi. Babu nasarar da suka samu. Yanzu kamar yadda yaƙi suke ta ci gaba da gayyato wasu ƙasashe suna duk ƙasashen duniya fa ku duba fa sun ƙi yadda fa su shiga cikin wannan yaƙin. Amma a ƙarshe ne suka san dabarar da suka yi suka jona ma Saudiya bala'i da masifa. Ka duba ƙasashe irin su Faransa, su Germany, su Ingila. Kowace ƙasa fa mai ƙarfi a duniyan nan fa ta kauce ma duk wata hikima da dabara da za a tsoma ta a cikin wannan fitinar ta san ba riba sun ƙi shiga. Amma wallahi mutanen nan saboda tsabar masharanta ne a ƙarshe da suka san yadda suka yi suka laƙaba ma Saudiya bala'i suka sa ta a cikin yaƙin nan. Ga shi ne yanzu Saudiya yadda Iran da Amurkan da Lebanon da Yahudu suke cikin yaƙin nan ita ma kai tsaye yanzu ta faɗa cikin wannan yaƙi. Maganar da nake muku an ci gaba da kai hare-hare tsakanin ƙasar Saudiya da ƙasar Yemen. Ƙasar Yemen ta kai hare-hare kan refineries ɗin ƙasar Iran a ƙasar Saudi Arabia wanda ta yi matuƙar nasara a cikin waɗannan hare-haren wanda aka ce a tsawon shekaru 4 ana magana har da wancan mulkin na shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ba a samu saɓani mai girman da ya kai wannan matakin da har ƙasar Houthi rebels za su kai hari cikin ƙasar Saudiya su je su lalata a refinery ba a yi haka ba. Amma yanzu maganar da nake muku yaƙi ya yi escalating ya kai wannan mataki kuma hallau suna nan akan bakarsu na cewa a hanyar Bab al-Mandeb babu maganar jirgi na ƙasar Saudiya zai wuce da dakon man fetur. Kun ga wa ya janyo wannan bala'in? Ƙasar Amurka a hankali sai ta jefa Saudiya cikin wannan bala'i. Yanzu maganar da ake yi yadda rayuwa za ta yi tsada a nan gaba kaɗan ɗan kwanaki kaɗan abin ya wuce hankali. Saboda man ƙasar Saudiya na ɗaya daga cikin man da ake amfani da shi a ƙasashen Turawa kuma dama ita ƙasar Saudiya abin da ya sa ba ta shiga matsala sosai ba saboda bayan Strait of Hormuz wannan Red Sea ɗin ta nan ake wucewa da man fetur. To yanzu Red Sea ɗin ma ya shiga control ɗin Houthis kuma iyakan Saudi Arabia wannan lamari ya faɗa. Yanzu kun ga kenan menene yake faruwa? Shugaban ƙasar Amurka ya shiga cikin tsaka mai wuya. Yanzu shi yasa yanzu ya dakatar da yaƙi bisa halin da ya ƙara jefa duniya da kuma ƙarewar interceptors. Jama'a kun ji gaskiya duk labarin da za ga an wallafa an ce wai wani abu ne yasa aka dakatar da yaƙin nan ƙarya ne. Wallahi interceptors ɗinsu ne ya ƙare kuma airbase ɗinsu sun zama tsirara a hannun ƙasar Iran. Duk harin da za a ci gaba da kaiwa yanzu tana iya yiwuwa ka rinƙa ganin hari kawai kai tsaye babu abin da zai tsayar da shi ya sauka akan airbase ɗinsu. Wannan shine gaskiyar abin da yake faruwa. Shine dalilin da yasa aka dakata da yaƙi dan na ga sun fara wallafa labarai na ƙarya kala-kala wai ƙasar Iran yanzu ta yi serious ta yarda za a yi sulhu shi yasa suka ɗaga ƙafa a zo a tattauna akan sulhu domin su sun fi son diplomacy akan yaƙi wallahi ƙarya suke yi. Kai ma na san da nake baka labarin nan ka san maƙaryata ne ƙarya suke. Da suna da halin nasara maganar wai su tsagaita wuta ba zai yiwu ba sai sun kai gaci amma da yake ba nasara ne abu ya dakata wannan shine gaskiyar lamari. Jama'a a nan zan dakata ku biyo mu a bidiyo na gaba domin ci gaba da samun labarai game da halin da ake ciki a gabas ta tsakiya. Wassalamu alaikum.